gaskiya ne ba ga yanzu bari mana kai idan banda mun gyara masa da duk kai suka shigo cikin gurin da sai ka dauki wani to da gama da idan mun da da'a yayi sai shigo cikin gurin sai ne ƙwaro sarkin dambe na Najeriya gaba ɗaya ya daura hannunsa amma yanzu wanda zai fara masa waka babban guri zai fara ƙwaro waka ƙwaro ya ce zai dambe gunci ko sai da mana
gasa gasa ko da dumudumunsa ku kuntar da hankalinku wannan motar da za ka sa da sarki ya ce in ban yi sarki ba sai na yi ɗan galadima in ji coronavirus ya ce in dai bai sarki ba sai na yi ɗan galadima cikin ɗaya sa a yi ɗaya da Allah ɗaya na mana wannan dan ya yi